Assalamu alaikum masu sauraro, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan wannan zuwanka shine na farko wannan tasha, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa. Domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a wannan lokacin mun kawo maka labarin wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda ya cin mutunci da tsohon shugaban Najeriya wato Janar Muhammadu Buhari. To mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa da mu inda za mu kawo maka cikakken bidiyon abin da wannan mawaƙi ya yi ga wannan tsohon shugaba na Najeriya. To mai sauraro, wannan mawaƙi dai ya faɗi maganganu marasa daɗi ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, inda ya ce shi ya wasa ƙasar nan ya lalata ta, kuma ba iya shi kaɗai ba, dama an san shi ya saba cin mutuncin manya kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda kamar uba ne a wajen wasu a wannan ƙasa tamu. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yayin da wasu suke cewa wannan mawaƙi an san shi dama ne kawai da cin mutuncin manya ga ƙasa, inda wasu suke cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, wasu kuma suna cewa abin da ya faɗa bai kamata ba. To mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, a yanzu ne muka kawo maka ci gaban shari'ar Kano wato ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suka sha alwashin in Allah yarda abin da ake zato ba zai tabbata ba, inda shi wannan mawaƙi again ya ƙara shiga ya yi kace-kace, ya yi abin da ya ga dama ga wannan gwamna na jihar Kano. To mai sauraro, wannan gwamna na jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wato AKY ya fara aiki, inda wasu ba sa son shi amma sun faɗi gaskiya cewa yana aiki. Shi dai wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ka san dai ba ɗan asalin jihar Kano ba ne, to amma ya yi kace-kace, yana yin katsalandan ga mulkin wannan shugaba na jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf. To mai sauraro, a yayin da aka fitar da wasu ƙasashen waje inda yake ganin ai tozarci ne ga ƙasa a fitar da wasu ɗalibai ƙasashen waje karatu. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan wannan zuwanka shine na farko wannan tasha tamu mai albarka, sannan alamar subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.